Zainabu baki da wauta don haka zaki tasiri ya soki da mata ne ba a tsaye da yan gidan mu akan ayya kenan haka dai na ce bawan Allah ka gane ba a tsaye da yan gidan mu akan hanya saboda in dai san ta kake da gaskiya dole sai ka yi iyayenka sai ka bi gidan sai a zauna a gidan ke kuma wuce kai to jin ga yawo gane what ma ku ne da Allah wai ka tuko iyaye dan zo na ge gidan nan je gidan nan da Allah ka kira mana Fatima eh assalamu alaikum Amin alaikum assalam ya garin ne ku kai ina iyayen da nace ka turo in ce ki shiga gida magabata na ce ma magabata na ce ma ina magabatan da nace ni so ma maga daga gidan mu yana da kawa biyu a gawa biya a goya ina ga su ne magabata